Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Kuna tare da ni Nura Bashir wanda zan karanta muku rahotanninmu na yau. In Allah yadda yau dai za mu fara ta kan sabon shugaban ƙasarmu mai suna Bola Ahmed Tinubu a kan janye tallafin man fetur da ya yi na ƙasa gaba ɗaya. Sakamakon janye tallafin man fetur na ƙasa da Bola Ahmed Tinubu ya yi gaba ɗaya ya jawo wa 'yan Najeriya wata matsalar da ba su zato ba su tsammani ba. Babu tuzali kwata-kwata a cikin hikimar janye tallafin nan da ya yi. Hasali ma dillalan man fetur na ƙasa suna nan suna ta nuna cewa ba za su saki man fetur ba har sai an dawo musu da yanayin yacce ake biyan su na da ya wuce na yanzu. Haka zalika kuma mutane yanzu fetur ya yi karanci a hannunsu. 'Yan bumburutu ma masu siyarwa a bakin hanya ba wani samun fetur suke ba. Hakan ne yake tabbatar mana da cewa anya ko wannan tafiyar za ta tafi kuwa. Ta kuma gefe a rantsar da Abba Gida Gida a cikin garin Kano. Abba Gida Gida kuma tun da aka rantsar da shi bai zauna ba, yana ta bibiyen makarantu da kuma asibitoci garin Kano kenan. Amma abin da Bola Ahmed Tinubu ya yi ya ba wa jama'a mamaki. Kwana ɗaya da karɓar mulki kiyakan ke da wuya waɗannan abubuwan suke ta faman faruwa. Yanzu dai tallafin man fetur Bola Ahmed Tinubu ya cire shi, hakan kuma ya jawo matsala sosai. Ku danna subscribe sannan sai kuma ƙararrawa.